Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku rika sani idan mun ɗaura sabon bidiyo. Matar gwamna kashi na 27. Gwamna gidansa ya wuce bayan ya kashe duka wayoyinsa ya kuma ba da umarnin duk wanda ya zo kar a bashi damar ƙarasowa wajensa. Yana shiga ɗakinsa ya kwanta kan gado ko takalmi bai cire ba. Bai taɓa tunanin tsanar da ta masa har ya kai haka ba. Ba damuwarsa tsige shi da za a yi ba ko kuma jifansa da ‘yan daba suka yi. Damuwarsa yadda ta saka ‘yarsa cikin wannan lamari. She's willing to destroy his daughter's life saboda cimma burinta. Don Allah ka yafe min, ka bar wajen taron nan yanzu please. Akwai 'yan daba da za su zo su jefe ka idan aka tashi. Yana karanta saƙon komai ya dawo masa. Ba yadda za a yi ta san za a jefe shi sai idan tana da hannu a ciki. Don ya tabbatar da zarginsa sai ya ɗan rankwafar da kansa gefen COS ya daɗa masa magana a kunne. Asiya ce 'yar jaridar da ke wa Climax rubutu ko? Excellency COS ya faɗa a hankali, hakan ya tabbatar da zarginsa. Abin da ya ɗaure masa kai shine yadda ta yi rubutu tana kiransa rapist. Idan shi ɗin mai fyaɗe ne zai ƙyale ta wata 2 da kwanaki da suka yi tare bai neme ta ta ƙarfi ba? Tunani ya shiga yi, wace ce Malami Ninja da ake faɗa? Ya kai kusan minti 5 kafin ya iya tuno abin da ya faru shekaru 15 da suka wuce. Lokacin da yake koyarwa a jami'ar Congo, 'yan mata da dama sun yi ta damunsa, wasu da maganar soyayya, wasu kuma da tayin iskanci. Ofis ɗinsa kullum ba a rasa wasiƙar mace tana masa tayin soyayya. Saboda yadda mata ke masa idan sun zo ofis ɗinsa, shi yasa ma ya hana mata zuwa ofis ɗinsa. Duk wani abu da zai haɗa shi da mace ɗaliba, to a cikin aji ne ko a wajen aji, amma banda ofis. Shi har staff mata bai tsira daga hannunsu ba. Yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa yake son Mistura, saboda har ta gama ba ruwanta da shigewa malamai. Shi ma bata sake da shi sosai ba sai da ta gama makaranta. Akwai wata ɗaliba a aji 4 da take yawan masa kallon karuwai duk lokacin da yake koyarwa. Da sun haɗa ido da shi sai ta fara cize leɓe tana kashe masa ido. Idan kuwa tambaya za ta yi to sai dai ta tashi tsaye tana magana tana shafa ƙirjinta. Ta taɓa zuwa ofis ɗinsa ya kore ta. Da ke 'yar duniya ce, ko ya aka yi ta sa masu shara suka buɗe mata ofis ɗinsa oho. Ya dai shigo ofis wata rana ya zauna kenan ta fito daga bayan labule tsirara. Da farko tsorata ya yi don ya ɗauka aljana ce ko mahaukaciya. Ko sau ɗaya ne, Dr. Saifuddin ka taɓa ni, kar ka yi komai ma, ni kawai ka sa hannunka ka shafa jikina, zan haƙura da haka. Banda matarsa Bilkisu a lokacin zai iya rantsewa bai taɓa ganin mace tsirara a gabansa ba sai ranan. Ki sa kayanki ki fita min daga ofis. Ya daka mata tsawa idansa a rufe. Ko kai abin da na ce ko na maka sharri, ihu zan saka sai an shigo an same mu a haka, kuma na ce ta ƙarfi ka danne ni. Ƙoƙarin fita daga ofis ɗin ya yi ta tare shi. Ya sha ji ana cewa akwai ƙaƙƙarfan mata amma bai gamsu ba sai ranan kokawa suka fara da ita. Shi yana son ya kai ƙofa ita kuma tana son danne shi ta ƙarfi. Baba, me yake faruwa? Ina Saifuddin? Ya ban gan shi a nan ba. Bilkisu ta faɗa tana shishshekar kuka. Kwantar da hankalinki, yana lafiya. Ina yake? Zauna tukunna. Bilkisu ta zauna gefen mahaifinta. Yana buƙatar hutu. Ki ba shi kamar awa 2 kafin ki je ki same shi a can gidansa. A'a baba, ni yake buƙata. Kai baka san halinsa ba ne, ba zai taɓa magana ba. Komai yake damunsa, ba zai yi magana ba. Dole ne na je wajensa. Ba zan iya rayuwa ba idan wani abu ya same shi. Shi ya buƙaci hakan. Ya yi min text akan yana buƙatar kaɗaici. Ki bar shi ya huta. Ta goge fuskarta ta ce, Baba, wace karuwar ce Lami Ninja? Lokacin da kika je haihuwa a Amerika, akwai wata ɗaliba da ta yi wa Saifu sharri. Ta shiga ofis ɗinsa ta far masa. It was a scandal saboda yarinyar karuwar malamai ce, amma an rufe maganar tun lokacin. Me yasa ba a gaya min ba? Wallahi da na san da wannan, da tuni na sa an ƙone shegiya.
Wa ya gaya mata mijina yana shiga trash can? Ba wannan ne matsalar mu ba. Umaru kom yana so ya amfani da ita wajen ganin an tsige Saifu. Dole ne mu bi komai a hankali. Baba, Saifuddin bai mata komai ba. Ƙarya take, I know my husband. Na sani, amma lokacin da abin ya faru, an gan su tare a ofis ɗinsa. It's something. Baba, ba abin da ya shiga tsakaninsu. Bilkisu ta yi maganar da yarda na ban mamaki. Ko shi Alhaji Sani a da yana kokonto ko abin ya faru ko kuma bai faru ba, amma yarda ‘yarsa ta yi maganar da absolute certainty cewa babu abin da ya faru, sai ya ji ya gaskata ta. Ita take zaune da Saifuddin shekaru 17, ita ta san me zai iya yi, me ba zai iya yi a kan mace ba. Ita kuma karuwar bayan komai ya lafa, sai na sa an ƙona mata fuska. Alhaji Sani ya sake baki yana kallon ‘yarsa. Yadda Bilkisu ta yi maganar nan, mai kwatan Lami Ninja a hannunta sai Allah. Lami Ninja a gidan Umaru Kom aka mata mafaka tun lokacin da ta shigo jihar. Umaru Kom tun kafin Fuad Salisu ya gano cewa akaunt ɗin Sa'ad Kacalla na Alhaji Sani ne, shi ya riga ya sani, saboda shi ba yaro ba ne. Mutane irin Saifuddin Kacalla ba za su iya cin dukiyar talakawa ba. Tarihin Saifuddin ya shiga dubawa tun sanda aka haife shi har zuwa yanzu da yake kan kujerar gwamna. Bai samu komai ba, hakan ya sa ya tafi jami'ar Congo neman kwakwaf. A nan ya samu wanda ya gaya mishi shekaru da daɗewa akwai wani abin da ya faru da wata ɗaliba. Amma an rufe kes ɗin, an wanke sunan Saifuddin saboda matsayin Alhaji Sani. Ya yi bincike har ya gano inda Lami Ninja take. Ta buɗe ƙaton club a Lagos, tana kuma sana'ar fitar da 'yan mata waje karuwanci. Tun kafin ta faɗa masa cewa ita ta nemi Saifuddin, ya riga ya sani, amma ya ce ta fito ta ce Saifuddin ya ci zarafinta. Sannan saboda haka ne ya ba ta carry over a course ɗinsa. Ba don kuɗin da ya ce zai ba ta amince da hakan ba, sai don ya yi alkawarin idan har ba ta yi yadda ya ce ba, zai sa a ɗaure ta. Yana da shaidu akan mummunan harka da take yi. Me zai faru idan aka gano cewa ƙarya nake? Ke mace ce, babu wanda zai ƙaryata ki. Har yanzu da shekaru suka ja mata, akwai sauran burbuɗin son Saifuddin a ranta. Amma ya za ta yi? Aikin gama ya gama. Lokacin da Asiya ta shirya, gidan Saifuddin ta wuce saboda uwani ta shaida mata gwamna yana gidan, amma ya ce baya son ganin kowa. Ƙirjinta sai buk yake lokacin da take haurawa matattakala. Kofar falonsa a kulle yake da ki. Ta fito da ki ɗin da ta karɓa a wajen uwani ta buɗe da shi. Ta ja dogon numfashi sannan ta kutsa kai ciki ta wuce ɗakinsa. Ya yi wanka ya canja kaya zuwa t-shirt ruwan toka da wando ruwan ƙasa. Yana zaune kan gado ya jingina bayansa da filo yana rubutu. Ta ji daɗi da ta murɗa ƙofar ta ji ta a buɗe. Suna haɗa ido, ya sauke idonsa ya ci gaba da rubutun da yake. Duk wani ƙarfin gwiwar da take da shi sai da ya sace da ta gan shi. Gashi nan kamar kullum fuskarsa wasai, babu alamun yana cikin tashin hankali. Kamar ba shi ne gwamnan da ake shirin tsigewa ba. Kin zo ki duba ko zuciyata ta buga ko? Ya yi maganar ba tare da ya ɗago ba. Gwiwowinta biyu ta sa a ƙasa ta fara magana. Na san ba lallai ka yarda ba, amma wallahi ban san da abin da ake tuhumar ka ba kenan. Sai yau na gani. Ba ni na rubuta ba, ka yafe min. Ɗagowaye ya dube ta ya ce, a matsayina na uba, ba na tunanin zan iya yafe miki nan kusa. A matsayina na gwamna kuma zan bar ki ci gaba da zama hajar kamfen. Don Allah, ko za ka sake ni, ka bari na wanke sunanka tukunna. Dariya ya fara, har sai da fararen haƙoransa suka bayyana. Wa ya gaya miki zan sake ki? Kai haƙuri. Haƙuri akan kin ci amana ta? Ko haƙuri akan kina so ki tozarta 'yata a idon duniya? Ko haƙuri akan da aure na kike mu'amala da Umaru Kom ba tare da izini na ba? Za ka iya yi min komai, amma don Allah ka bani dama na taimake ka. Shiru ya yi na tsawon minti 3 kafin ya ce, ba na buƙatar taimakonki. Allah ne shaidata kuma shi zai taimake ni. Ta zauna kusan minti 10 amma bai sake magana ba. Hakan ya sa ta miƙe ta fice daga ɗakin. Tana isowa falo ta haɗu da Bilkisu. Me ya kawo ki? Asiya ta yi shiru. Bilkisu ta ja tsaki.
ta mangaje ta wuce ɗakin Saifuddin. Wasu samari guda biyu ke zaune a majalisa suna jira sauran abokanansu su ƙaraso. Wannan lamari akwai ɗaura kai. Gaskiya ban yarda gwamna SSK zai iya cin zarafin mace ba. Mai farin jamfa ya yi maganar yana ci gaba da latsa waya. Kai ka bar ustazai masu gemun nan, yawancinsu ustazancinsu a baki ne. Kai banda Prof. S. Kacalla. Ya koyar da mu shekaru 10 da suka wuce, a lokacin mata ke bin sa yake gudunsu. In fact, lokacin da muke school in za a kira malaman da ba sa neman mata, to Prof. S. Kacalla za a fara kira. Tun da ka ce haka, na yarda. Laminin Jafa karuwa ce, an ce a Lagos wani katon gidan karuwai take da shi. Shi ne za a yarda da magananta? To Allah ya fitar da shi. Lokacin da Asiya ta koma gida, nambar MD na Hill TV ta kira. Fili take son siya wanda za a rinka ɗaura wani shirin da take son farawa gobe. Suna gama waya da shi ta kira CY. Satin CY ɗaya da shigowa ƙasar. CY, akwai aikin da za ka min. An gama Your Excellency. Bayan ta gama waya da CY, ta zauna ta kunna laptop ɗinta, ta fara rubutu. Fuad Salisu ya ce mata Lami Ninja ta taɓa aure shekaru 2, ta rabu da mijinta, ta koma Lagos da zama, sannan kuma ita ce ke da Sunlight Club a Lagos. Idan har alƙalamin ɗan jarida na iya kawo fitina, to lallai kuwa zai iya kawo gyara. Lami Ninja ko Lami Spider kike? Asiya ta furta a fili. Ilimi, nutsuwa, tausayi, jajircewa, kawaici, kwarjini, kaɗan kenan daga halayen Prof. Saifuddin Kacalla lokacin da yake koyarwa. #SSK is innocent. Babu salihin malami a jami'ar Congo sama da Prof. SS Kacalla. #The governor is innocent. I have never seen a gentleman like him. Our governor is innocent. Bilkisu Kacalla ta ci gaba da karanta tweet na mutane da ke supporting gwamna. Wasu ma sun faɗi yadda gwamna ya biya musu kuɗin makaranta lokacin da yake koyarwa. This is good eye. Mutane na bayan ka Saifuddin. Ta yi magana tana ajiye wayar a kusa da dressing mirror. Ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta da kyau, sannan ta ɗau gele ta sakala a kafaɗa. A karo na biyu, ta ɗau jambaki ta sake gogawa a leɓenta. Ta saka wayanta a jaka, ta ɗau jakar ta fice daga ɗakin. Asiya na zaune a kan kujera ta kurawa tivin ɗakin ta ido. Lokaci zuwa lokaci tana duba agogon wayanta. Jira take karfe 9:30 ya cika a sako shirin da ta ɗau nauyi. CY ya gaya mata cewa ya yi hira da mutane 8 kuma duka za a saka su a shirin. Tun jiya da dare take ganin tweet na mutane suna bayyana kyawawan halayen gwamna lokacin yana koyarwa. Ƙofar ta da aka fara bugawa da ƙarfi ba kakkautawa ya sa ta miƙe da sauri tana faɗin, "Lafiya?" Ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ne, tana tsaye jikinta na rawa. "Madam, your brother, what happened? He has run mad." Har ta fito daga ɗaki sai kuma ta koma ciki da sauri ta buɗe closet tana neman hijabi. Ta jawo wani skirt tana ƙoƙarin sakawa kafin ta ankara cewa ba hijabi ba ne. Ta jefar da skirt ɗin ta ɗauko hijab ta saka ta fice waje. Tunanin Asiya ɗaya, Allah ya sa ba wani Yaya Bello ya shaƙe ba, don Yaya Bello idan ya sha abubuwansa baya gaya masa daidai. Ma'aikata da security sun yi cirko-cirko, wasu kuma na ƙoƙarin taro Yaya Bello da ke saman mota. Bilkisu Kacalla na wajen, ta taɓe baki tana ganin drama. Babban mutum da ya kusa cika shekaru 40 shi ne yake a tuɓe daga shi sai wando tirikwata yana tiƙan rawa a saman motar Bilkisu Kacalla. Me ya faru? Asiya ta tambaya tana kallon Hansa'u da ke gefen Bilkisu Kacalla. Kawai na fito raka Hajjaju na bakin mota, sai muka ga ya zo da gudu ya hau saman motar yana tiƙan rawa. Wai shi ne wannan Afton nan Krish. Bilkisu Kacalla ta juyo ta kalli Asiya ta ce, "Kusumbi, kurmanta, hauka, what else kuke da shi a zuri'arku?" Asiya ta kalle ta cike da takaici ta ce, "Babu wanda ya fi ƙarfin jarabawar Ubangiji. Hansa'u, kai min jakata ɗaya motar. Wannan da mahaukacin ya hauta, ta riga ta zama condemn." Hansa'u ta kalli Bilkisu sannan ta kalli Yaya Bello da wani security ya damƙo kafar shi ya jawo shi da ƙarfi har ya faɗo ƙasa. "Tim,
illar irin miyagun ƙwayoyi da suke shigowa da shi kenan. Shi yasa ranar da ta kama Nana da Zunaira suna shan syrup bata gaya wa kowa ba, saboda ta yarda cewa abin da Bilkisu ta shuka shi take girba. Ta wuce gefe tana faɗin Allah ka bashi lafiya alfarmar annabin tsira. Bilkisu ta bi bayanta tana murmushi. Sai da aka samu aka ɗaure Yaya Bello sannan Asiya ta samu bayani akan ainihin abin da ya faru. Wai ba su san me ya sha ba. Mai gyaran flowers bai iso ba sai ya ɗau kayan aiki ya je wai zai gyara flowers. Ashe zuwa yayi yana ta sare flowers ɗin yana tuttuɓuke jijiyoyinsu. Da aka zo aka hana shi sai ya ce zai je ya yi wanka. Ba su sake ganinsa ba sai da Bilkisu Katalla ta fito za ta shiga mota suka ga ya taho da gudu da shovel a hannunsa ya hau saman mota ya fara tiƙar rawa. Asiya ta kame kai tana salati. Yanzu kowa a gidan nan ya san Yaya Bello na shaye-shaye. Ga damuwar abin da ya faru da gwamna da ta sa kanta ciki tana fama da shi, ga kuma Yaya Bello a nan yana so ya ƙara mata ciwon kai. Sai da ta ga an wuce da shi kwatas na ma'aikatan kafin ta juyo ta kalli wani matashi da take ganin yana da matsayi a cikin security ɗin. Ta masa kashedi akan idan har ta ga bidiyo na abin da ya faru a media sai ta sa an hukunta su. Lokacin da ta shiga gida, saura minti 5 a kammala shirin da take biɗa. Mutum ɗaya ta gani da yi bayani akan kirkin gwamna lokacin da yake koyar da su. Ana ƙara shirin ta kira CY ta ce ya turo mata da interview ɗin ta gani. Tana magana da CY kiran Fuad Salisu ya shigo. Hello, akwai labari? Na samu labarin inda tsohon mijin Lami Ninja yake. Ka mishi magana? Yana buƙatan kuɗi. Kambu! Gaskiyar da zai faɗa ma sai an biya shi? Mutane kenan. Oke nawa yake buƙata? Miliyan 5, amma ya bari a miliyan 2. He's crazy. Manta da shi Fuad. Ina so a rufe kes ɗin nan kafin a yi primary election. Na san kana da hanyar da za ka yi wa House magana su bi umarninka. Ina son maganar Lami Ninja ya zama tarihi daga gobe Monday. Kasancewar Lami Ninja ta shigar da ƙara kotu ne. Ina ga sai kotu ta wanke gwamna kafin House su yi wani abu a kai. Akwai wanda zai binciko sirrin kan Lami Ninja nan da kwanaki 3. Za a iya amfani da haka wajen kashe maganar. Bayan tafiyar Kacalla, Yallaɓai ya shiga shafa gemu yana murmushi. Lallai Saifuddin Kacalla ɗan gata ne. Gwamna na zaune a ofis ya kalli program ɗin da HTV suka watsa. Duk cikin mutanen da suka yi magana, mutum ɗaya kawai ya iya tunawa. Wani mutum wanda yanzu ya zama babban magidanci. Lokacin da ya koyar da shi kusan shekaru 10 ko 12 baya, sai da ya maimaita kwas ɗinsa sau 2. A na ukun Prof. Saifuddin ya sa shi a gaba, kaman ƙaramin yaro yana biya masa karatun da Hausa. A hankali yana masa har ya zo ya zamana duk wani darasi da baya ganewa sai ya je Prof. SSK ya biya masa, ko da ba shi ke ɗaukan darasin ba. Abubakar Talle sai da ya maimaita shekaru 2, amma ranar da ya yi presenting project nashi ya yi bayani da Hausa da kuma Turanci, kowa tafa masa yake saboda ya burge kowa. Dalilin wannan project ɗin ya samu scholarship a ƙasar waje. Duk da ya jima ba su haɗu ba, amma ba a wata 1 ko 2 Abubakar Talle bai kira sun gaisa ba. Ya sani aikin Asiya ne, amma hakan bai burge shi ba ko kaɗan. Zai fi so ma ashe ta cire kanta daga wannan matsalar. Yana da yaƙinin cewa Allah da ya kubutar da shi daga sharrin Lami Ninja shekaru 15 baya, shi zai fitar da shi daga wannan ma. Shi yanzu ko za a tsige shi bai damu ba. After all, mulkin da komai ya fita a ransa. Sakatare da ya shigo ne ya sa shi yin firgigit, ya ajiye jaridar Congo Daily a gabansa. Your Excellency, ka duba shafi na 3. Idan akan maganar nan ne, ka ɗauke jaridar. Sir, ka ɗauke please. Sakatare ya ɗauka ya fita da shi. Ɗazu da Bilkisu ta kira shi, ta masa maganar abin da aka rubuta a jaridar. Yana jin brief na abin da aka rubuta, ya san Asiya ce ta rubuta cewa Lami Ninja karuwa ce, uwar karuwai da take da gidan karuwai a Lagos. Kada ku manta ku danna mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.